alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci wato kasar Iran tana sa ido da shirye-shiryen da kasar America take yi a nan yankin Middle East. Tana sa ido kuma tana jibge makamai ta ko ta ina da kuma iya kariya wanda zai bata kariya a lokacin da kasar America take yunkurin kai mata hari. Wato jama'a, harin nan fa za a kai shi. Kasar America tana so ta yaudari duniya ne ko kuma ta yaudari jamhuriyar musulunci, wanda za a iya cewa wannan shine kashi na biyu ko kuma kashi na uku, wanda kasar Iran ta riga ta tabbatar da wannan shirin na kasar America. Shi yasa gabaki ɗaya bata yadda da ita ba, kuma bata yadda da takunta da take jibge makamai da kuma sojoji ba. Jama'a, har yanzu muna so mu nusar da ku cewa fa kasar America fa bata dakata ba. A yanzu haka sama da jiragen ruwa guda 500 ne wanda kasar America ta jibge shi a yankin ruwa, kuma a kullun jirage ne na jirage ne na sojoji da kuma kayan fadawan take jibge shi a kowace kasa a nan yankin Middle East. Kuma ta wani bangare ita kanta kasar America din tana yaudarar jamhuriyar musulunci kasar Iran da sunan sulhu, wanda kasar Iran ta yi mata wannan takun, idan ba ku manta ba, a shekarar ta gabata a irin wannan takun ko kuma a irin zaman wannan sulhun ne aka zuga kasar mamaya ta kai hari wanda bata sha da daɗi ba. To a wannan karan da kasar Iran ta ɗauki darasi, tana nan ita ma tana jirge makamai, wato tana seta makamanta a dukkanin kasashen yankin Laraba wannan gabaki daya. Jamhuriyar musulunci ta fito ta yi gargadi ga kasashen da za a yi amfani da su wajen kai mata hari, wanda ta tabbatar wa duniya cewa fa idan kasar America ta kai mata hari a wajen matatan manta, to za ta kai hari ne a wajen wannan matatan man na wannan kasar. Idan kuma ta kai mata hari a obis ɗinta, wato guraren da za a samu matsala ko kuma za a gama da mutananta ko kuma za a wato dai dukkan wajen wani kirkiran a wajen manta ne, a wajen ziyaranta ne, a wajen uranium nata ne, a wajen makeriyar nukiliyanta ne, to jamhuriyar musulunci ta ce fa ita ba ruwanta wai da in an kai mata hari za ta kai hari kan base din America. A'a, guraren duk gun da aka dakar mata, in dai wannan gurin na jamhuriyar musulunci guri ne wanda take tonan manta ko kuma wasu gurare, to ita ma za ta kai hari akan wannan kasar, kuma wannan kasar za ta kai hari ne akan wannan matatan man nata ko kuma manya-manyan in office ɗinta ne, kuma akan wannan office ɗin za ta kai. Wato jamhuriyar musulunci ta fito da wannan salon ne saboda ana so a yaudare ta da sunan cewa za a yi amfani da bare na kasar America na kasashen Larabawa, yanda idan ma kasar America din idan an kai mata hari, ita kuma kasar America ita kuma jamhuriyar musulunci ta kai hari wannan gurin, to jamhuriyar musulunci ta ce fa ita yanzu ba ruwanta da base din kasar America. Duk kasar da aka yi amfani da ita, to fa za ta yi amfani da guraren da kasar take amfana da shi, in wajen mai ne, in tashar jirgin ruwa ne, in kamfanin nika ne, in gidajen gwamnati ne, duk inda aka yi mata hari ita ma za ta kai hari akan wannan kasar. A yanzu haka abin da yake tafiya kenan. A yanzu haka jamhuriyar musulunci tana nan tana jibge makamanta, kuma tana gwada su, kuma tana seta su a gurare daban-daban na kowace kasashe gabar da yamma, saboda ana so amfani da kasashe ne na ko'ina. Kuma ta shaida duniya cewa idan aka kai mata hari fa wannan karan bayan lugudan wuta. Assalamu alaikum jama'a. Wato jama'a, wani abun farin ciki ne ya faru da ni a cikin garin Gasha Afno, randan ruwa garin Mai Umar. Ubangiji Allah ya kare ku, ya kare lafiyar ku, ya kare neman ku, kuma ya tsare ku daga dukkan sharrin masharanta jama'ar Gasho gabaki daya. A cikin ikon Allah da yau na samu mai suna, wato wanda abokina kuma aminina Abdullahi dan gwagwarmaya Abdullahi, babana kenan, wanda ya sa min mai suna, ya sa min takwara a cikin garin Gashuwa, wanda cikin ikon Allah yau aka yi suna. Kuma a cikin wayanda suka ziyarci wannan sunan akwai yayunmu, malamanmu, kuma iyayen gidanmu, kuma iyayenmu, da kuma manya-manyan abokananmu, aminanmu, wanda suka ziyarci zuwa wajen wannan suna, har aka shigar da su cikin gida, aka haɗa su da jariri da kuma ita kanta ma'aifiyar jaririn, da kuma ɗan uwan yaron da ma'aifansa, wato ɗan uwan babana wanda ya sa mai suna, wanda sun samu tarba cikin ikon Allah. Kuma na ji daɗin haka. Malam Musa ne ɗan gwagwarmaya wanda kuka sansa, malami ne mai bada nasiha, ya samu ziyartar zuwa ɗaurin sunana da kuma sauran abokanina da aminina. Ba abin da zan ce, musamman Shaibu da kuma ɗan uwansa da dai shi Sheikh Malam Musa, wato wanda kun san shi a kafa ta TikTok mai bada shawara. Ba abin da zan ce muku sai in ce ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Na ji daɗi sosai, wanda zan iya cewa na yi farin ciki sosai da aka sa min mai suna, kuma kuka ziyarci wajen ɗaurin suna, har aka tsaya aka naɗa suna. Na ji daɗin haka. Saboda haka jama'a, na sami mai suna Alisuwa, ga ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka. Ga babana wanda ya dube ni ya sa min cibaya, na fito nuna farin ciki da shi da danginsa da ahalinsa da yan uwansa. Ubangiji Allah ya raya, kuma Allah ya raya, Allah ya sa mujahidi ne, wato Allah ya sa dan gwagwarmaya ne wanda zai kawo canji a fagen addinin musulunci, kuma Allah ya sa makarancin alkur'ani ne.
ubangiji Allah ya kare shi, ya kare lafiyarsa, kuma Allah ya kara ma'aifiyarsa lafiya. Na gode sosai, musamman abokanai na Malam Musa, wato iyayen gidana, malamina, mai gidana, kuma babana Malam Musa wanda da shi aka ziyarta, Malam Musa Gashuwa, sai kuma Shaibu babban amini na, da kuma dan uwansa da sauran wayanda suka ziyarci wajen wannan daurin sunan gabaki daya. Ina godiya ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya raya. Kai kuma babana zan iya cewa Mala Abdullahi dan gwagwarmaya, na gode, ba abin da zan ce sai dai ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar kauna, ya bar zumunci, Allah ya kare, Allah ya rufe asiri duniya da lahira, Allah ya kare. Ina godiya sosai, ina godiya jama'a. Na samu ciguna a cikin garin Gashuwa, garin Gasa Abuno, Randau Ruwa, garin Mai Umar. Ubangiji Allah ya saka, Allah ya